ne tilce da Allah ka ta kana ta fata mun lokaci o ya kai hakuri ka san wannan titi mota yana zuwa mashin ya zo mota ya zo ina ja ka kaji nufa an aka ne ka kai baka san awakan binni suna tsallakawa da mutum titi ba o ya baka tsaya ka awakan can su tsallaka da kai ba akwai an sai da ka da ni kai baka sani ba ka ga mun abin da ai yanzu an ci gaba yanzu ka san ta ci gaba yanzu awa kai ma idan ka je Abuja tsallakawa da mutane suke kan titi suna fasin da suna ɗaukar magana ne haka take maganar ka haka take o ya afiya na sai da ka da mutum titi kai baka sani ba a wannan bane da wannan saurara nan kaji kaji na Kaduna Rabaro ana ranar jiya rana Lamis da ina gangarowa na gato tinkiya da ka sani tana yi ma makaho jagora kai ba ma san wadatanci kai ne na mutum jagora kai ba za ka gane ba ne in ma aka ba da sadaka ta ce Allah saka kai wai ya ka san ne kai ni ma na tuna da wani abu da na gani a can Muhammadu Buhari an sa wata tinkiya tana yi fifa in wannan yan za ta ba shi hannu kai sai ka kai da wannan ba ma san wadatanci ba ma san wadatanci ba ina mun wani wannan a gaskiya na maka bani a fiya na tulaki kai ba ma san wadatanci zama yau mutum ne ana nufin ne kai a ƙarya kai ma makareci kai ma makareci ne ga sabuwar ruwa yan mata da samari na sabuwar ruwa ta ce na ka ce maka bangare na